Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Sayyada Sadiya Haruna. Da farko kafin in ce komai, ina mika godiya na zuwa ga masoyana na duniya gabaki ɗaya, waɗanda na san su da waɗanda ban san su ba. Na gode sosai. Allah ya saka muku da alheri. Waɗanda suka taya ni da addu'a, waɗanda suka kashe dukiyoyinsu duk a kaina saboda soyayya. Ni ba kowa bace, ni ba wata bace, ba komai nake ba ku ba, but sai matsala na ya zamto kamar matsalan ku. I've never expected that kind of love from you guys. But when I say hi, that's day before yesterday. You people got me speechless. I've never expected that kind of comment from you guys. I've never expected that kind of nice word from you guys. I don't know what I've done to people to deserve so much love like this. It got me so emotional when someone loved me for no reason. Masoyana, ina godiya sosai. Allah ya saka da alheri. Na san so many people, they are hurt because of what happened to me. But masoyana, I will keep encouraging you people. Abin da ya faru da ni, wayona, ko dabarana, ko ilimina, bai isa ya kautar da ni a kaddaran Ubangiji ba. Abu ne rubutacce wanda tun kafin zo duniya Allah ya sa sai ya faru da ni. So I want you people to calm down. Abin da nake so in faɗa ni shine ina so in mika godiya na. Na gode sosai masoyana. Ba zan iya in kama sunayenku ba. Kuna nan da yawa. Cizo Germany, thank you so much. Babalola, thank you so much. General BMB, thank you so much. Adam Ezongo, thank you so much. Mansur Makeup, thank you so much. Miss Rafin Daddy, thank you so much. Hadiza Gabon, thank you so much. Ba zan iya in kama sunayenku ba, kuna nan da yawa. Sunusi Oscar, thank you so much. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka. Kai kenan.